Shin menene zai faru idan aka ce dukkanin mutanen duniya suna rayuwa a gida ɗaya? Na farko dai shine muna da mutane sama da biliyan 8 a wannan duniyar tamu. To idan haka ya kasance wannan gida zai zamto yana da bene mai hawa 8,250 ne. Duk hawa ɗaya zai ɗau mutane miliyan 1. Faɗin gurin zai zama kilomita 100 ne, girma kuma ya ninka Manhattan 1.7 girman shi kenan. Duk hawa zai kasance mita 4 ne. Gaba ɗaya gidan kuma zai kasance mita 33 ne. Wannan gini zai kasance shine abu na farko da ba a taɓa irinsa ba a duniya. Ya ninka Burj Khalifa sau 40. Swimming pool miliyan 5 ne na ruwa zai ishi kowa amfani da ruwa a kullum. A wannan gida idan kana so ka je gidan ƙarshe hawa na 8,250 zai ɗauke ka ne awa 6 ko 7 kafin nan ka isa can. Idan kana hawa na 2,000 za ka iya ganin jirgi ta zo ta wuce kusa da kai kamar ka taɓa ta, komai ma za ka iya gani domin a sama kake sosai. Idan ka isa gidan ƙarshe za ka iya ganin satellite, za ka iya ganin wasu duniyoyin ma da suke solar system da idanuwanka ba tare da sai ka yi amfani da microscope ba. Yadda hukumomi za su tsara zaman wannan gidajen sama zai zama mallakin masu kuɗi ne, yayin da ƙasan kuma zai zamto ne ko bayi ne da marasa galihu. Cikin wannan gida kuma cuta zai saurin yaduwa.